Abdul mai waka. Sai ya taka. Ya taka yawwa ba komai kwatar da hankali. Sai ya taka. To shi kenan ba komai yanzu. Kudin da fito. Yanzu misali ko yanzu me kuke so muku? Da waka za muku ayi. Kudi za ka ba mu. Kudi nake so. Bani nawa, gani tana. Kudi dala kai. Kai abu gala wakan nan ka fito. Idan ba a sake waka ba za a saka ba. Kudi kake so? To kar a saka a ciki. A saka. Ni a ba mu yawan sallah. A ba mu yawan sallah. Sallah ta wuce ai. Ai baka zo ba. Waka. Kudi yawwa ba matsala. Kaga in yi waka sai a baka. Ni kaga sana A waka. sa wannan? Dala ai waka. Kai ma a saka waka. A saka waka. Kudi kake so? Kudi.